san ba zai kira ni ba da wani almajirai haka suke ba za mu so kai malam kai ina 1000 da na yadda a nan wurin malam ni ban sani ba. Baka sani ba? Malam ni ban sani ba. Dama da gangan na zo wucewa na yadda 1000 na gani ko zaka kira ni. Ko zaka kira ni da dawo na dau abuna. Dama shi ya koke ko? Nan wurin cewa nayi bari in gwada ka. Inda a ce ka kira ni yanzu ina da niyyar canza maka rayuwa. Amma na yadda 1000 by mistake sai ka dafe. Yanzu ina tambayan ka ce Allah malam sani. Malam ban sani ba malam. Malam ni ban sani. Daga yadda 1000 by mistake sai ka dauka ka dafe ka ce sai ka dauka ka dafe ka ce wannan. Na ga yana dukkan wani ban san dalili ba. Kai a gabu da shi ya kashe shi. A zo ka ji Abdullahi. Kai me zan zo da shi? Zo ka ji mana zo ka ji. Kai ka san me ya da su? Ban sani ba. Amma ka manta hadisin da manzo Allah yake cewa marra aminukum munkara falyughayyiru bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisani fa in lam yastati fa bi qalbi wa zalika adaful iman. Duk wanda ya ga abin ki daga cikin ku to ya hana shi da hannayensa. Idan kuma ba zai iya ba ya hana shi da harshensa. Idan kuma ba zai iya ba ya ƙi abin a zuciyarsa, amma hakan shine mafi raunin imani. Bari ma wancan madan su zamu iya hanawa da hannunmu. Yanzu nan ko ina koyi. Na zo wucewa ne fa a nan wurin. Sai na ga bawan Allah nan ya bani tausayi. Sai na ce bara na gwada imanin shi. Sai na yadda 1000 da gangan na gani ko zai kira ni. Wallahi bawan Allah nan bai kira ni ba. Har na je inda zan je na dawo bai kira ni sai da na zo yanzu ina tambayan sa ina 1000 da na yadda anan wai yana ga yan wai shi bai gani ba wai shi makaho ne wannan ya muku kama da makaho haba bawan Allah wannan ai makaho ne ya fi shekara 10 yana bara a nan gurin ka zo ka kama bawan Allah kan ta dukan shi fi sabilillahi sai ya gudu ta shi muje wallahi ni da na so na gwada shi ban san makahon ba 1000 ka yadda gashi in ya tsinta. Takan 1000 almajiri ko tsinta wannan ai za ka iya ban mai ka je ka nemi gafarar shi watakila ya fi ma ku samari mu daina saurin yanke hukunci jiga Allah ya wasa insha Allah zai ya fi ma Allah ya wasa